Shirin bayar da tallafi ga matsakaitan masana'antu wato MSME Survival Fund na Naira biliyan 60 da kuma na C wato Granted Overtake Scheme na Naira biliyan 15 shine abin da gwamnatin Buhari ta samar wa 'yan Najeriya don ƙarfafa musu bayan ibtila'in cutar coronavirus. Dole ne ka kasance kana da matsakaicin kasuwanci da ke da ma'aikata ko kuma kai kaɗai kake abunka. Kashi 40 daga cikin 100 na waɗanda za su amfana za su kasance mata ne zalla, yayin da kashi 5 daga cikin 100 za su kasance masu buƙata ta musamman ne. Idan kamfani ne, dole sai ya yi rijista da Hukumar Rijistar Kamfanoni ta Najeriya, sannan ya kasance yana da aƙalla ma'aikata 3. Shugaban kamfanin ya kasance ɗan Najeriya ne, sannan sai yana da lambar BVN ta banki wato Bank Verification Number. Ga masu kasuwanci na ƙashin kansu kuwa, gwamnati ta fi mayar da hankali ne kan masu harkar sufuri kamar direbobin bas da tasi da direbobin Uber da dai sauransu. Sannan masu ƙananan sana'o'i irin masu gyaran famfo da birkiloli da masu gyaran wuta da sauransu ma duk sun cancanta.